karatu, wanda ya gane haka shine mai riba. Sanadiyar hakan ashe sa'a ce, wanda bai gani ba zai gane nufina ba. Ya sarki Samadu da ma'aiki Ahmadu, ba ni kaifin harshe na ce masoya in sun ji siya ba. Yau da gobe ku sani fata Allah ce, a tafiyar kun yi halarci ban manta ba. Na gano ka mai shirin buɗan sirri, karkace sai da kai zan iya samun ci gaba. Menene burinka? Na gaza gano ka, karke na ka zan rike na ban yi aro ba. Mai da nai magana burin ku kuji, sai ku fakaice na hakan ni ban so ba. Kun ce na zamo kamar ɗagunku, ni ma to hakan na ɗauka ba wai ba. Burin ku gare ni, 'yar ku ta aure, zai yi wuya abin kiɗa ban ya amo ba. Ku gane Allah shine mai yin komai, in ya so sai ku gamu ake ta yin nuni. Abu muhimmi shine ne ku bide mu, kuma in mun zo ku tare mu da mazauni. Sarki maharici kai mu wanga lokaci, ɗaukaka muka roka ilahu amsa dan ɗa a shugaba. Me yasa wai kuke ta yin haka ikwana? Shi yasa ban zuwa a gunku dan ba kwaso. Hasada taki ce ku lura da naku, da halak nake shafa gumi na in yafe su. Yan uwa ku fahimta, ma da kai ba mugunta, lokacin da za su zo mi musu shaida sai mu ke mu duba. Na lura ko motsi na ke ba kyasu, yadda nake hallau sai kin kini. Murin kike cikin jama'a nai muni, Allah da manzo na rike bani da rauni. Gunsa nake nema duk wata alfarma, zan iya rayuwa ko ba ke in kika duba. Tun kuruciya akan buri ban sanya, duk haƙurin da nake yi yau ya kare. Ban so magana ba yau kun sana yi, sara da sassaka fa bai sani na sare. Juriya sai gamji na nesa baya ji, asara sai ta jira samu in kuka duba.